Jerin wasu sauye-sauye guda biyar na shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da suka girgiza 'yan Najeriya ƙwarai da gaske. Za mu kawo muku jerin waɗannan sauye-sauye guda biyar na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wanda suka girgiza mutane. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon don jin cikakken labarin. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha ta Gaskiya 24, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Tinubu tun a satinsa na biyu akan karagar mulki a matsayin shugaban Najeriya ya yi wasu manyan sauye-sauye da kuma gabatar da wasu ayyuka da suka ja hankulan 'yan Najeriya. Legit Nigeria ta tattaro muku manyan abubuwa guda biyar da suka wakana a mako na biyu na mulkin Tinubu da suka girgiza Najeriya. Abubuwan su ne kamar haka. Abu na farko, Johesu ta janye yajin aiki bayan ganawa da Tinubu. Ganawar da aka yi tsakanin Tinubu da ƙungiyar haɗin gwiwa ta ma'aikatan lafiya, Johesu, ta kai ga cimma matsayar janye yajin aikin da ƙungiyar ta kwashe kwana 21 tana yi. Sai abu na biyu, Tinubu ya sa hannu kan ƙudurin dokar ƙarawa alƙalai shekarun ajiye aiki. Sai na uku, Tinubu ya rattaba hannu kan sake fasalin wutar lantarki. Sai na hudu, Tinubu ya gana da Kwankwaso. Ana ganin ganawar Tinubu da Kwankwason a matsayin wani babban motsi a siyasar Tinubu tun ɗarewarsa karagar mulki. Sai abu na biyar kuma na ƙarshe, Tinubu ya dakatar da Emefiele a matsayin gwamnan CBN. Dakatar da Emefiele yana ɗaya daga cikin abubuwan da Tinubu ya burge 'yan Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.